yara na da an ka karkashe da haƙuri burin ki mahassada su kawo mana hari ha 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 ake ba da bari kin san shi da baba in aka fara da wuya a bari saboda masu shirin ɗaukar fansa ba su bari ko za su daddatsa ka dole sai ka daina ce ki tsaya ni fa ban so na mutu kin san su makiya suna sa a mutu ashe dama dabarta ka ƙarya ce la yau ka dan daba da tsoron mutuwa in ce ki tsaya ba ni san iskanci wai shin baki san iroko ba ne to zan aza san in maki sheken duka a iroko ba sai ka dukan ba kan akai hakan ka gama tafiya ta so na bari har wasu shaye-shaye da nake na bari yara na da an ka karkashe da haƙuri burin ki mahassada su kawo mana hari ha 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 ake ba da bari kin san shi da baba in aka fara da wuya a bari saboda masu shirin ɗaukar fansa ba su bari ko za su daddatsa ka dole sai ka daina ce ki tsaya ni fa ban so na mutu kin san su makiya suna sa a mutu ashe dama dabarta ka ƙarya ce la yau ka dan daba da tsoron mutuwa in ce ki tsaya ba ni san iskanci wai shin baki san iroko ba ne to zan aza san in maki sheken duka a iroko ba sai ka dukan ba kan akai hakan ka gama tafiya ta ina kwartan yake ina kwartan yake Wallahi ƙarya ne mai gida. an gaya min akwai kwarto a gidan nan Ba kowa. ƙarya kike yaron da na sa ya dinga bincika min ya tabbatar min kin shigo da wani dan iska a gidan nan Mai gida da gaske nake maka ba ina yake kowa, ba Bari in kowa. duba. kina kila kin boye shi a bayi ke wannan ne kwartan amma ke me na ka ce kwartan ma yake kawo min kaura dan daba ki duba gashin kanshi wannan ai sai ya illata ni ya buga min wuka in ba bakin ciki ba ki kawo kwarto wanda zan iya duka yake kawo kaura dan wannan ba za a rasa wuka a kugun shi ba wallahi ina wukai taka take ne tana nan tana nan to wuce za ka iya tafiya a sauka lahiya ke me na haika ce ki ɗan bakin ciki ce ki kwartan ma ki kawo wanda zan iya duka ba za ki iya ba sai ki kawo mai yan ta'adda kai Allah wadaran na kai lalace wallahi